Wata sabuwar gasa ta rawa tsakanin jarumai biyu mata a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta bada mamaki. Idan kai bako ne ko bakuwa a wannan tashar ta mai albarka, muna so ka danna mana subscribe, kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku na samun ayyukan mu da zarar mun daura. Mun gode. Jaruman da za su yi gasar su ne jaruma Momee Gombe tare da Ummi Rahab. Sanin kanku ne waɗannan jarumai, taurarin su na matukar haskawa a masana'antar Kannywood ko mu ce a duniya ma baki ɗaya. Bari dai mu fara kawo muku rawar jaruma Momee Gombe yanzu. The boy. DBB Arewa confirm. MT on the mix. Emana, DBB you ready? Yo, akwai story. Hawa kido na muna tare da Momee. Fan girl like your mommy ta kira ni. You told me say kido wai na zo ne za ta ganni. Kaga ko za ta maka aiki ko? Ka san in ta kama kayan kido ba ta bari ko? Ready no ni dai DBB banda sisi. In na je gurin ta kido zan ta kan APC. Emana, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money. Kido no be like tana da yan samari just kar ka manta wannan gaidin na fa wata boni. To, sai kuma ita rawar jaruma Ummi Rahab din. Kamar dai kullum idan ka yi mana subscribe, muna so ka taba alamar like tare da comment, sannan ku zaɓi jarumar da ta cinye wannan gasa. Mun gode. Komiki the boy. DBB Arewa confirm. MT on the mix. Emana, DBB you ready? Yo, akwai story. Hawa kido na muna tare da Momee. Fan girl like your mommy ta kira ni. You told me say kido wai na zo ne za ta ganni. Kaga ko za ta maka aiki ko? Ka san in ta kama kayan kido ba ta bari ko? Ready no ni dai DBB banda sisi. In na je gurin ta kido zan ta kan APC. Emana, lashe money.